Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. BBC Zarma hanga na koyayi. Ai goni garan bani ha. Ai daino mun kai la tonku sare. Hinkuna ai ga kan labaran dino matakan ai Nizar Naaru Yaŋo baranda. A ci gabero sinjo tajo sappa margado kan ite mayu hando go jirbi waranka jiri zambar hinka da waranka cin da hinza kan sabanda jirbi waranza mai fere handora jiri zambar fo da zanguta ce da wata cin da ta ce assalam tare ka bayan wuga sanda matakan ai na alkawar sambuwar yanse kan ai gini labaran di matakan dirawo baranda zama boryan ne ce da labanda kai ha matakan marga baranda ai Nizar koyan wodai hakan irkoi waduno zama za hano kan a ci gabero sinjo na hanidan sappe yan wose no ai gono ga sikka halai mu koi walai masu koi zama ai teyan ai man koi Nizar labo wodai ai godai gama amano amma ai mun doni ga furara sikka yan wodin gade ne go hanfoyan ai wani ya kafo suna kango Abuja nufu zibbo ane ce ane ha halai go komar gado no ai na sai di irkoi ba ane to magar iri gado tare zama margado koyan tilisu indabon iri wani ma yayi go sinju ta jora kan sai igiba imasaffe sanwo ai du hangisin ai bina yake na amma ba da yadin ai na ha ai ne bere ne doni koi Nizar ane inga bumbo mando na koi Niamey alwato din koi yan wofun ai bina rakai ne zama labuwa ne koyan kan nin mando ne koi ya dindin koi labora na sululo laye sigoi san kufa ni mu borace gaci a sai nan kan nugo gano ane sai ai mallaka kanandi dito kan ba ga furu moto ga koi nan gufo sai kai gine peka ane dito peka illo zarma koyo ne inga gana giri sambo kan gaci Alhaji Ahmad Alfazazi Hassan aji sambu zama inga bumbo gokwai margado no dinno ai bina yayi abai kan diru koi ba koi yawo gite de no sandai matakan akatirera Naaru yan bumbo bere ceciyen no ai du bere bobo da fahamai yan dirawo bon na misi sannu kukandi na miti aran sai matakan dirawo baranda alamisu hannu isola zama asibto hannu ina margadan alamisu hannu ai go sokoto ai ci ai harayai dai wani bere yadin da ai gorkasi ne kulu sai kan ai gbe mu Naaru ko Niamey in ware sai ine irko dai mu kwanda irbani aina ai wani bero ce kango Abuja alamiso din inga motun agoka kan ba kan ibor hinka gacar garnodi aina alula jingar ai fatta ai koi furo kan bu moto ba farawa tashara kango Sokoto ibatu kala mota to irina kan bu fonda sambo iri to binni kabi ai disan dai hali gato kan ba almaro gato ai ne waya sambu ga furo internetora ga guna hotel yankan go kan ba kwarara gano ba da tino tai gano din ai makani hotelora zama burakan ai gibai kan ba kai gomila ai guzumbu ido Alhaji Abdulhayyu jambal kwara inga mo za a larba hane hale gutun ina ce ane inga go motura inga gono koi Legosu almaro kato ito kamba ai gone koi hotel odo
daino ai fongu Alhaji Abdulhayyu kaino ga kan kaci Yahuza kan go Kano da Cauyan ai ne magar agokan ba nema ce ai na ce inda fakare yin tarfo ai na ha halago kan bano a tabbatar da kan ngawo kan ba ai case dirawo kan bon ego a kakai ku bai a kondaye kala ngaido wiza Alhaji bai robin bogo nodi Alhaji Surajo ai na fo a ne fonde kayan almaro da safa jingaro banda ai nyumai ai hauru ai na nufo zibbo abuja ce ane inga moto kwara amma inga koi ingaido hare iri gitar ku bai su ba gibisa iri koi bonara mu boto iri koi ka suswa jingar ai sola ai fatta ai ci gundo bore kuse kan ai go bisa yadin da Alhaji Bero iri ci ise da ai sabu ise da kuban yawan kai tai sai ai sabu gumu iri ko dai ma albarkadan iga gatonton ine em kai ka harci ka ai tabbatan di ise kan ai hanga fono go wani gai batu Yahuza konda yi kala bar mai zai habodo nodin no inda nufu zibbo na tar kubai i harce ka nodin ina noru kai nufo yan bar mai ga koi sefa i karu masin wal popor ga peka ceci nango kan zarma koi illo ne iri min ga batu sandai matakai iri gabai dingo Naaru koi labuwani ni giso bai gati gwai terai mangayi ne wo ine mangayi yadi kala ni mutu nan kan ni koi ibor hinka ba a fosin da nizar labo kartize yadin mu Nigeria kartizo su goi ise gadai international passport ai ganda amma ina lambandi zama gwai teriwo da bai kan na hangi sino gonda nisinda aga hagu na hangi sino se kan sinda ase ene wono lambandi na kulka ibu koi imu koi charbanda iru koi bona rare nan kulno imani wanoru kadai nan gufallan ingamo nizar boda gano da bagu ba kufuran nizarora iri to peka i kai ka i wani babo zarma ko illo batu yan wodo i dina kai gona ga nizar layo nera i da etelo i mudu gace zama Najeri wano sino goi ga fahamandi zarma ko sai kan irgo nodin irin da zarma ko lambadan i sino duwa gano ina bai foce kango Niamey ana zarma ko ce sai aduwa a case kan igo na gabatu irkoi bonara mo zarma koi ka abisan diri yar ku gamara irka to doso zarma koi ni turku sandi yadin i karka bisa hanodin no sabanda jumma hane jumma lokaci ka to yiga irka to kwaru fora kan sai gine sina kora kan gotin liberi gandara yeri di kan isino caha i kai ka jumma dingan nodi ga Niamey ceci ai gane so i gito Niamey igo daga dira akwai direba mu sino foro mota sai zama manci zarma koy no gona ga candi a wani izino direba igo da yadin kalika furo Niamey zarma koy na a ci gabai rojin funace Aminu Amadu Sale kan kaki ku bai tallace kwandiri nango kan iga yawai zumandi kan gaci i wani babo kwara Alhaji Usaini Adamu kan iga bai da Alhaji Pasto ai gima ma daino hana da daino gaci hansin tinai kan i mai karcarga yadin da i wani alfabe rodin alfa salihu ga bumbo ina gannodi a jinisi kamfun Najeriya e kwandiri nan kani yado e gona ga asipto hano batu kai kamar gate asipto hane yi sola yi gono koi margadu
i harcika Alhaji Hussein Adamu Pastor Kwara i furo moto ga koi jadi sheku kalora kan ina marga sinji margado aidi a ci gabero man buyan kan irga salan daino waza febon wala imama idin dai sancera amma irkoi bonara hanodin ididi tare sandai i wani waimu aishatu mai gari ma da dallo aidi anodin inda an tarfo dirgo fongu ingano ni cabe kwandiji alwato kan ainatan BBC Zarma bon yadin i wani alfaga Musa Mumuni Zarma ganda idi anodin halba iga margate margado dai idi a ci gabero jinfune bobe kulu amma mun ci marga hinna maga seno ai go ga labaro ne no ai go labaro nono hayai kan ai dini zar margado dai ini margate bani ina sappen wote yadin ichi kurai kan wa marga sanyo banda in foto yanza igono go koi daino iwana waimodin aishatu mai garima da dallo ane ha halu wati fono igono ga ye Najeriya aine lahadu kan kace asuba ane dinga gudu irin ga gana koi ni zar mi zara gadi zar mai name da har yan kange tontoni se bere da fahme zanodin ayin da nufu zippo da muktaru agege ine to dirkoi ba iriga koi mizado dirkoi mizado banda ga ima bisa ga Najeri fonda ceci asepto wurci kambura wana Zarma koyo illo ane inga gaba nga mu koidi inga boryan ane magar igudu cere lahado wala magar isudu cere amma ba da yadin isa ba sai gumo zama a nan ga kokoro kulte za peka iman dalawi inga no wala gunurwi kala ikato Niamey muktar mu a wana nyaka fosinu foyan kadiya ine amuka koidi inga do wadi nonan amandu ki gana koi mizara lahado hane lahado su ba isola inda nufu zipo Alhaji Hussein Adamu Kwara i harcika yadin i ciyase kan irgono koi mizado magad nodin igi bisa koi ga Najeriya wanda ceci i dokai wani alfaga alfa salihu bumbonan nodin guri yaga ga koi guri wai kulu ito mizado idi wani wai monodin aishatu mai garima da dallo aninga tangam yan kulte gi cabe zarmai name da wane bumbo name yadin miza furyan wani kai gabana ingano na bana yadi sande matakan gona gadiwo a kondiri nan gubobiyan idi koroyan gondi beriyan idi bangayan fonayan wadi banda kondiri na mai nan gaido mu a kondiri kunti jaido sande matakan gona gadi yawo din nan go kan igona ga zarmai darbaita da ciri wane dinnan kai gona ga kondidi yante in zarfu wane da takobe yan da kuru tamu yan ikulu an gadiye a tonan kamun bo ana tamu dai irise inda nufu zibuse irko dai ma albarka da ga kutonton da a wana hayyanai a gaba zarmuci ne sai jinikoyan a seno ana wane yau kulte ba kan me zai nan gufoyan isita borma bi sambu a seno imandu ga harbo biyan sambu amma ba da yadin wani ya kai sambu ingano ego wani ga caba aranse ammadi
soke kinaga danga iri wato iri namu na mai alzanai gine inga ino wone yan kuntijinda kuntijiyan goge yan dai algaita yan wone algaita yan kuntijiyan molo yan inga ya daina sanki ne gurmi wala inga daina wani kuyi zama wannan igaha mo imbo sande moto moto no ene woni igaha mo sanda moto bumbono zibino haro din kai isai di kani din zibon so hamne kuma wala hamo ne ambo ganda wani amare wani mare tarkarno o wai gora gunda mono ga ka gunda na gunda na tarkarno ganda kurni Hey. An godiya. Mana. Wanda bin gogo ta ma ko din bano kai kula da ino me guna kai mana. Okay, ingano ya idea. Ingano ya go ture ni chinago. Ize no. Awo idea. Awo. Hoya idea. Kagun ngane dum guna ture ni tire na furo. Ya hare gote zo ni. Okay. Cengare ni. Masan dawo ne. Ani SP wadi nganda muso din wono stake ase. Nima? So bai ko gin force no ko ai. Saka fanda saka tare wane wai burano wane izo no tume iko maga atun koi be bunu no ga Okay. Ayo. Inclusive. Irkoi ko tarano abu. Daban. Amma kai na mutu. Irkoi mi indaran kul halasi. Ça fait no ikaga sabanda desert bindora tenera bindora Okay. san bukan da ne Okay. inki hinno ikaga sabanda Desert ora. Sajo ora kan. Desert ora tenera do nango ka dunyara ni singidi tuli to Turi no. kadai wala buko Oh. inki hinno ikaga no gina sai larab itene Okay. wani inda
zebra imanti farkai imanti bari kuma wai wurin dal wannan kunyan da wannan la igi sabo igi bori kala mono go bori kuma boran bi ne ga da mai kanno din yayi gari ibai kanno ir almanai kullu arabai no so bai kagi so bai gide ceberai ganjiwai yo gani ne risi inga ko kamul gunga zuwa no ni bano da hare wai gudu no raga no zuwa zuwa ya wani konda zu an goya ba na jira na wani dungo sai zuwa no kan dun ba karan ko gidi korai turo di mutado turo di tari no tari be no kaka yi gurbi mi ha kaka karama ti kan te da ni go ni gudu da haikai ni gudu ni tari fura kaiwa ba su yi dudu masu okay turnyo singa hinnanu an sarai ta dagar tanera kan turi kusir kalinga kan turi kursino turo wo turnyo kan kai fanni tanera mu unga gati faranski ni ga igina sai desert wo hay kunno siara kallabu o labu ko kasi to arani turnyo wo sam zam turnyo wo kai fanni sai na sai teno nan kan har sikan hay kursino kallabu an sarki ni ga faranski ni ga igina sai larbu ditenere amma ne wona go wari ko ka zanu ka zano no di an sarki iya hani sai fanni kaga dumane wo ikan daga ta irse tarihi hadi zama mama ki turi haikan gare mun bai gidi maka no gabe kalo no gabe fuyi no go koya ku hakan gara okay ne wala ya kin dai gundai me ko hari ni mun ma dugo regi asani gine di kor buwan so sa kano da ma tinga bonte wallahi kongu gundai ini fai mono ina kici ko dora hayana koro kura ene fone do no ne o amma fone ne okay yana ga wani hanyar mana chimpanzee nga wanda sai labi go ba idan nan ciran fa wallahi ni man di bambu da yiga yin ko bambu ta imini gai mi da mota yan ande go dira ngai wo ni tere bora bebe ya agodu sundu ane chimpanzee Sadio na ban ko kan ka da ke kwar fuku okay o mi langandi hare woni din non kay jindi yati kula fo non la yo bini wa do ambe kari go kun okay no re kan boye go no ku fudi yani go wale ago kuwa
Iko no intera. Wane wa istedu ya se talam dai se. Ni mamma ai Zarma sanwari yari ma fama se. Ma tiaro tina seda. Duro tina seda. One bronze. Ya ji ne. Me one wa kul bronze ni seda. So son takuba wa ngumo. Akul bronze ni seda la. Ngumo son takuba wa ngumo ma. Waye. Wasa ta. Lambar wayo ko naira da mai. To son ayawo di irso na kado ga kimkimo bagin wani gashi. Wane koriya zai no gaba ta kuma harka. Okay, Kokowa ne. Sai tangara. Wane ya margi ni gine. Wata milfra. Milfra wani. Bangin ka wane bin da kan talam. Wane mo da milfra yana. Ikul milfra ne. Wane turamil. Wow. Margi no da da fiye. Margi no da da. Ai ko ina no da fiye. Paske hayi ko kuliyan kai ko samu. Ikul no iri fadi no firma. Ilmi hayi. To wane da 2000 gindira haja. Wane da. 2000. Da fiye. Oh, wane da milfra milfra. Wane Ga irin baikan irin Zarma. Iri na mai gine. Irsa itangara no ina sako woteda inite zamani sako ni ima sako ingala kimchi more kasi sabia 25 minutes zambar Ondu gono dinu.
Ah, mati wa wallahi ma ku gudu ne da anya ko sina matin kani samai daino halai ga sintin gi ha ai ga bai mu duni mayo mata kikini ma adamu isifu adamu jibbo masha Allah ni wo Nigerian no wala to madalla hausance wal zarma doso gida masha Allah son hayo kai godi wo ninno gogate wal maton ninno gogate ifo no woni o ino seros no dingi izo wala o ngan dingi izo o zarmi kin ga ina sai mate hillifo to madalla son hayi wo kulkin rigo gadi wo ni kan ba goyo no woni ni hay ku ken go gidi ko yir go iye de ni kan bo ku kan dim bera kete kigisi yadin da go ku ka kin ga baya wuce ne waraka hadin nuno ga ta din da ga ba ni min kala ke aran man ka o di kan ba dinin mi afo ni go ni gidi ka te gaske su ma kadi kenan yadin go ba uro mi dine pour ka yin buka bane irkoy maran bayra tonton irkoy maran karama bayran digi tonton ir sabu ko ne a challe su gonno assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh anya ko sina matin kani ni go bani to madalla talibai gi sintin gini ha galoti ai bani min ma woke sai mace kikini ma ai ma Abdul Wahid masha Allah Abdul Wahid son dai hayan ai rainin ha ni wo Nigerian no ni yegi ne sai mu ni wo ballanu to ai wo kai di wo ni hayane begen di an kai fangi zamun dunyarai mun bai gidi balle kya kai kallin akana sai mu zan kan bu goidon dan yawo a gabori asibar masha Allah son sakalo kan jarga ai ko kai ni non ti wala ai non madalla Abdul Wahid ko woni ga yara nin tuguno wonin dondon dayin to nan ko ai ga ko ni ko kai to su ai kan ga go ga ai mo ai fura ni wo ko ku balle no wala ai o balaro balle yara o abul dai na Abdul Wahid ko dai min no sai amin ko mi dinisi ko min no hay kan ni go ma halal wani go bori ni ko tamu go bori go fondo go gumo kan ni lokato sambu gutu isi amin ini ya rabbi aran dia Abdul Wahid ya saka so habo ne mata okay museum wala museum rano mize aran no gana sai zo aw zuwa ne ga nasi aran kan bani mata surai ko ma woni wo wani je sakale no wala sakale bai rara ikul gonda ma wala to go so to ko fakati kanta ina woni ga tikanta
woni ni gida hije ka kan taniya to o hije wono kaki ido kana inga ti suba no wala woni wala suban zara no suba no ne amma woni a borre zai dai no kari jono kitina ari jono kitina to wo fo senu ai ma zan miki ni ga yene tera to tera dai ne ya di to son woni mate munyuru to munyuru o ki fo gana igina sen munyuru fulan ki ne no fulan kai milo o munyudo no ya dinda o munyudo fulan ki ne ga surante o munyudo o munyal o de munyal kan woni munyudo o kan woni surse ni o munyudo o ya dinda o ma ya dinga woni o fulnai ful tayo kama surante fulan ki ne ga igina sai munyudo to irkoi ma fulan ai mu kai bananda igoyo da zarmai kul aran go buri irga garar da sambaran sai irkoi ma mo yandi halalara amin fondo gai wallahi amin gogo sa lokacin kura amma iko ibte zero ran wani lokacin da san aka da su zero wani wa kudin ke kulu so ki dai ina ibiye kuma ka san kan ka da kan za dinosaurs ne mo kali hankar dai tin dai wasu kakkai haka nan mana kakkai traumatizan su iri wani waimo ani cebe nan gubobu inda nufu bokan gona ga caha imu kwai kufuro do su moto ga so baifu amma kan ito mi zara ibadin ya Naaru Yaŋo ga ifo lego kwata igamu amma ba da yadin kan i goma yali Yaŋo ka ne idin ya kan iwo Naaru koyanno zama jirbihin kakul kan ite ni zar mi za noni bejen da gumu idi har yan kan higima ima daino musu ai mondo ne kiti musu modomo kaddai hanadin banga ai mandiya modomo kaddai hanadin gondi beri ai mandiya modomo kaddai hanadin har yan gono kan ai badin ya iga zama ima yabin bono kaddai ingilishi na ga sante zebra hala zarmano gana se ganji farkai no amma ni gidiya ikwarai di ibi ga kwarai di ibi ngi kulu idiyai da tata gayyan da fona yan ingai dai noya wadi banda ikoi nan go kan kondi jego kuntijiyan zarbai na mai di nore za sa di nore kulu idiyai nan ga kan igo amma isita borminiza sande mata kan gona gidiyo nan gaiwo nan ga kai iga zarmai na mai goye te sande darbai folai tangarayan zarfu kolbai hirize kulu no an godi newo nan go gabe jandi kadai koi ma i wana waimo bana isa bugumu irko dai ma da barkatan a wana hayyan mai ga amin ina nan gubobo yali mi zara amma nan gufo yan gono to nodin gano ine alwato gono koi
iya Naaru ko yanno wani waymo an mota zai se kala nango kan koy furo doso motera bor hinka hinne manduga Zarma koy illo gana mota tun kala doso to doso zumbu furo peka motora kan gono koy gaya ne peka no go zumbu irka to peka ceci popor wal masin ga koy kamba mai kala peka kala ka to ni zarbo daga goitere mi gayi ema international passport ka tare ya mata bi ise inga deno ibor hinka gogo da imane tarbanda no go imani wa ba dala kala ka to Najeri boda ga ga info kamba almaro go ba to kamba deno ina almaro jingal no nufu zubumo akwai inga do hare kango kamba ewo ene ga bisa furo binnin kabi moto almaro banda kan to binnin kabi furo sokoto moto to sokoto guru waitin da hinka cin wale mene guru fu cin do masin wal popor kala kura kan rayu wani lokaci na riyon labaro fofo da hangan yawo irin koyi mu kwanda Zarma tare ne